Subhanallah. A lokacin da Turawa suka zo suka gama mulkanmu a Afirka gaba ɗaya, bayan sun gama mulkan Najeriya, lokacin da suka ba ma Najeriya ‘yancinta, a lokacin da suka tashi tafiya sai suka danƙa mana mulki a hannunmu. A daidai wannan lokacin sai aka samu rashin sa'a, sai wasu azzalumai daga cikin shugabannin arewacin Najeriya kenan, wasu daga cikinsu sai suka ansa mulkin da Turawa suka yi na mulkin mallaka, su ma suka ɗaura daga inda Turawa suka tsaya kenan. Ta wani hanya zan gaya muku kenan, suka dinga zaluntar mutanen cikin arewacin Najeriya kenan. Ɗaya daga ciki, ku kalla wannan a lokacin da Turawa suke mulkin mallaka ma 'yan Afirka kenan, lokacin da suke ɗiban bayi maza da mata suna azabtar da su. Ka kalla wannan ƙasar gumin ƙaton, wannan ƙaton ya hau kan mace, ya ɗaura mata igiya kamar yadda ake hawa doki, ya rataya mata a wuyanta da hannunta, tana tafiya da shi a bayansa kenan, har da durƙusar da ita sai ka ce yana kan doki, ba abin da ya shafe sa, ran ɗan adam ba a komai bane. The same thing irin wannan azaban da wannan baturen yake ba ma wannan matan, haka the same thing irin azaban da wasu shugabannin arewacin Najeriya suke gana ma al'ummar arewacin Najeriya azaba kenan. Ku kalli wannan matan, wannan ɗaya daga cikin wasu mata ne na wasu 'yan siyasa a arewacin Najeriya. Ku kalli yadda ta ajiye wata uwa wani ne fa nan gurin, ta ajiye ta a ƙasa, ita matsayinta bai kai ta zauna kan kujera ba, ta zauna da ita a ƙasa, su kuma suna zaune akan kujera, kuna ganin su uku ana dariya ana raha. Me yasa ta zaunar da wannan mata a kusa da ita? Saboda kawai matan ta rike mata jaka, sai ta zaunar da ita a ƙasa, ita kuma tana kan kujera. Wannan matan ta kai a ce ta haife ta, duka wa'annan yaran da suke zaune kan kujera, wannan matan ta kai a ce ta haife su. Amma saboda rashin sanin darajar ɗan adam, rashin sanin kima da daraja na iyaye, ta aje ta a ƙasa. Ya Ubangiji, kar Allah ka bamu irin wa'annan mutanen a matsayin shugaban arewacin Najeriya. Ya Allah, Allah ka cire mana ire-iren wa'annan mutane da masu irin wannan hali, da masu irin wannan zuciya a cikin shugabanni na arewacin Najeriya. Dalilin da yasa Najeriya ta ci gaba, ta zuwa ko ina kenan, saboda irin wa'annan. An ce mata suke rike da gida. Inda a ce wannan matan mai hali mai kyau ne, in mijinta wani babba ne a Najeriya, za ta iya ba shi shawara akan sanin darajar ɗan adam. Amma idan ita din gurɓataccen zuciya gare ta, ku gaya min ta inda wannan matan za ta iya ba ma mai gidanta shawara akan a kawo wani ci gaba ga talakawan Najeriya kenan, saboda ita karan kanta ba ta da zuciya mai kyau. Ta yaya za ta taimaka ma mijinta, ko ta yaya za ta koyar da 'ya'yanta tarbiyya akan yadda san darajar ɗan adam? Ta yaya za ta koyar da su ta wannan gefe din? Shi yasa za ku ga shugabannin ba su san darajar ɗan adam ba, matansu ba su san darajar ɗan adam ba, haka 'ya'yansu ba su san darajar talaka ba. Shi yasa gaba ɗaya arewacin Najeriya ta lalace. Da a baka jari na 100,000 da ka je ka ja jari, gwara a kashe maka miliyan 12 don ka je aikin hajji ka dawo, saboda an san in ka je ka dawo kuɗin ya ƙare. Da a siya maka gida na miliyan